haifaffiyar Katsina ce, amma duk wata ma'amala tawa a Kano nake yin ta, saboda tun ina karama ne aure a Kano. Allah ya kawo ni zama a Kano, haka hayayyafa, yanzu ana da jikoki. To an dan taba karatu amma dai gaskiya babu yawa. Kin san da hana yara ake su karatu, sai a rinka kunshe mu. To daga baya dai a cikin ikon Allah, mijin da na aura sai ya dan sa ni irin makaranta din nan ta manya. To na yi dan karatun, amma dai tun da an riga an girma, ga tunanin miji ga tunanin 'ya'ya, kin san karatu ba tafiya yake daidai ba sai a hankali. To ha Allah ubangiji ya sa sai na zo kuma da na dan gama karatun sai na kama aiki a asibiti. Gaskiya ina da shekara 13 aka yi min aure, amma kuma gaskiya ban haihu ba sai da na yi shekara 4 a gidan miji ma sannan na haihu. Ya'yana 3 ne, maza 2 mace 1, amma biyun nan maza duk sun mutu, sai macen kwaya 1 nake da ita. Jikoki na 5, 1 ya mutu, yanzu ina da guda 4. To gaskiya harkar fim da na fara bayan mutuwar mijina ce. A lokacin saboda ina gidan mijin, talabijin ma fara ce ake kallo ba ma mai kala ba. To kawai wasu abubuwa da nake gani a talabijin sai yake bani sha'awa. To bayan mijina ya mutu kawai kuma sai na fada harkar drama. A lokacin Kaduna kawai kuma sai na fada harkar drama. A lokacin Kaduna ake zuwa, babu talabijin a Kano sai a Kaduna. To za mu je ranar Juma'a mu dawo ranar Lahadi, kuma ba kuɗi ake biyan mu ba, abinci ma ran da muka je ake bamu, daga shi mu za mu je mu sai abincin mu ci. amma Allah muke Juma'a ta zo mu tafi Kaduna. Akwai wani fim, shine fim ɗina na farko, Shehu Umar. Lokacin to kin san lokacin in kana son abu kakan nemi irin waɗanda suke yin abu. To ta haka na shiga. Akwai wata ƙawata Cima, dan da ita take zuwa a matan Malam Mamma. To ta dalilinta ne sai na shiga wannan drama. Lokacin za a yi fim ɗin Shehu Umar, su za su tafi Nijar, mu kuma sai muka yi a nan a Kano a Wailari. A lokacin ma ba ni da jiki, sai aka rinka jin tausayi na. To maimakon garar uwa Shehu Umar da za a kai, sai aka dora min akushi. Shi daraktan ya ce yana jin tausayi na. To ni tun da dai gaskiya ni ba na iya rikewa, amma dai in dai da za ki gani a karance lokacin gawan ne. Ni kuwa ina zaton yanzu lokacin gawan din nan za a yi shekara 50 ko 60 da wani abu. Lokacin shekara ta 18. Lokacin da ya Kabiru Gaya, mu shine gwamna a Kano, shi ya ɗauke ni ma wannan aikin saboda yana sha'awar fim. Shi sai ya sa aka nemo mu muka je gurinsa, sai ya ce mana duk wanda yake son aiki, saboda lokacin aiki baya wahala. Ina zaton ba a yi sati 2 ba ofata ta fito daga bot a asibitin Nasarawa. To gaskiya yanzu dai na dan huta saboda na yi ritaya, ina so in dan huta kuma. Kai gaskiya ba zan iya kirga su ba, gaskiya wallahi ba zan iya ba. Daga Kaduna zuwa Kano zuwa yanzu da aka kafa Kannywood, gaskiya ba zan iya kirga su ba. To ai
bakan da ya ta yanzu na gaya miki ita watakila ba za ki iya nemo ta ba bare ki nuna wa mutane. Allah ba za ki iya ba, saboda fim din da na yi wanda na daura wa malam Mamman Zani, wanda ya sa aka daki mutum a gona, ya zo ya ɓoye a cikin gida, na yi ya fita, ya ce ba zai fita ba. Shine da doron mage da alkali da ɗan sanda sai aka ce an ba su waranto ne ko wane ne su zo su shiga gidan. Shine da na ji sun zo, shine na ce da shi to barin maka dabaran mu ta mata. Shine yana ɗauko rigata yaya da duniya da zane da ɗan kwali, sai na ɗaura mai, na ɗauko gyale sai na lulluɓa mai. Ya je zai fita sai doron mage ya ce da shi ba malam Mamman, ka yi baki na shiga gidanka kuma kai kana fita. Sai ya jifa da gyalen, ice wallahi sai alƙali ya karbi shari'arsa an shigo mai gida. Kin ga yanzu ba za ki samu wannan fim din ba. Wallahi suna da yawa, babu abin da zan ce wallahi sai godiya gurin Ubangiji. Allah na gode maka. Gaskiya doguwar tafiyar da na yi daga NTA Kaduna zuwa NTA Kano zuwa yanzu ta zo Kannywood, wala ban taba haɗuwa da matsala ba sai a bana wannan shekara na gamu da matsala wacce ni kaɗai ce na santa, amma daga baya tun na gaya wa al'umma, saboda sai da na nemi taimako Allah ya taimaka mu. Wallahi da yanzu na nan na kwana a bakin bata. Matsalar gurin kwanciya, saboda lokacin ina yin aikin gwamnati, ina gidan gwamnati, lokacin da gwamnati ta buƙaci gidanta dole ne in tashin bata guri, ni kuma ban yi tanadin inda zan zauna ba. Kin ga dole na haɗu da ƙalubale kuma na haɗu da matsala. Wallahi na sha wahala ba ƙarama ba. Yanzu ma idan har na kuskura na tuna matsalar da na shiga, wallahi zan maki kuka. Allah. To aini lokacin da na fara fim zuwa kawo yanzu ban yi fim ɗin da za a ɗauko 50,000 ko 20,000 ko 30,000 abin ba, bare in tanadin wani abu. Na je fim ɗin nan za a bani 5,000, 3,000, 4,000. Yanzu yau ɗin nan na je shutin, wallahi 2,000 haka ba. 2,000 ce zan tara ta. Ina da baki 7 a gabana wanda nake ciyarwa, mutum 7 nake ciyarwa a kaina wannan dinnan da kika gani. A 2,000 zan tara